albasa wannan da muke amfani da ita, albasa tana da tasiri sosai da sosai a jikin dan adam, musamman namiji. Duk mutumin da yake yawan amfani da albasa akan abin da ya shafi abinci yana samun lafiya, musamman akan abin da ya shafi cutar da take mara. Shi yasa aka ce duk mutumin da yake hada tafannuwa da albasa ya nika su da madara, ya zuba ruwan zafi ya sha awa ɗaya kafin ya kwanta, duk cutar da yake mararsa da cikinsa tana fita cikin ikon Allah. Kuma aka ce idan mutum yana da wani ƙwayan cuta da ya taɓa masa ƙwayoyin halitta, aka ce zai fitar da shi, kuma yana ƙara wa namiji lafiya, kuma yana ƙara wanke ciki, kuma yana tace cutar da yake cikin jini na mara. To amma ya ake, ana so ne ka samu albasa rabi, tafannuwa aka ce kar ka samu ya wuce dunkule guda, to sai ka samu madaran kuma kar ya wuce gwangwanin madara ɗaya, sai ka samu blender. Wannan blender ana so ka samu blender sai ka sa a ciki, sai a gauraya a nika. Amma tambayar da zan muku shine, albasa da fara da wanda ba fara ba wanne fi? Wanne fi? Kuna da sabani kuma? Me dalili? Wannan hujja da iyaye kenan, ma wajen na abana? A fagen albasa babu bambancin farin albasa da jan albasa, wannan hidima ne na bokaye da 'yan damfara. Abinda farin albasa zai maka shi jan albasa zai maka. A babin tajruba ma wasu suka ce su sun fi amincewa ma da jan albasan, saboda shi ne ya fi sajewa da al'umma, kuma al'umma sun fi yawan amfani da shi, saboda haka shi suka fi sanin tajruba a kansa. Akwai wani malami ana ce masa Dr. Muhammad Ismail, mutumin Algeria ne amma mazaunin kasar India. Ya ce mutanen kasar India suna warkar da cutar kansa da abubuwa guda uku. Na farko da albasa, na biyu da tafannuwa, na uku da lemon tsami. Sannan kuma mutanen kasar India suna warkar da cuta na kansar mafitsara na namiji da ganyen gwanda da tafannuwa. To amma ya ake amfani da matsalar cutar kansa akan abin da ya shafi ganyen gwanda da tafannuwa? Shine aka ce tafasa shi ake so ka yi, kana da lafiya baka da lafiya, ka samu ganyen gwanda guda ɗaya, ka samu tafannuwa guda ɗaya, ka tafasa shi da ruwa lita 4, ka ajiye shi ya zama ruwan shanka. Daga fitsarinka da kuma tashinka daga bacci zaka gane cewa ka samu lafiya ko baka samu lafiya ba.